Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Annabi dan gatan Allah. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake damuna saboda ina da Abubakar Sadiq. Amma ya kuke gaya mun wannan sunan na da? Ai yanzu na dawo small. Kana gadin? Kai? Ai gadin nan nake gaya muku yana gara mun. Haka kana kwashewa. Kai? Ai kaga a gidan nan? Mai gidan nan yana da imani. Wai baka ga yadda ya sai mun ba? Ka ji ƙato. To ba sai ku tsaya ku ci karatu ba, an gaya muku karatu ba sana'a yana yi ne? Ka ji ƙato. Karatu ba sana'a. Ba karatu akwai damuwa. A'a ku ne an mangwafa sai ku ta yi. Muna nan muna garawa da kuɗaɗe. Ka ji ƙato. Hello ƙawata. Ya kike a gajiya? Wallahi na rantse Kano nan sai a hankali, ba na jin daɗi fa na gaya miki, sai dai kawai in je gidan in kwanta in fito waje in zauna, abinda nake fa kenan. Ba saurayi ba komai, ba wasu friend da za su rika taya ni hira. Zan dawo insha Allah. To shikenan ba matsala. To Dama su mala an tare a gidanta. Au nan gidan an tare man. Wata soja ce ta tare mai mutunci ba ruwanta da mutane shiru Ka shiru. ji ƙato. Yau ka jin da kike ta masa ji. Na ji mana. Ka je kawai. Kana babun filan waye. Wallahi. Ka je kawai wallahi. Hanya ka mu je mana. A ni ina nan. Matan nan tana da mutunci tana da kirki. Haka nake shiga gidanta ne mata yan wanke-wanke da share-share. Har kullum ta Allah ya ta bani na ci abinci. Ka ji ƙato. Wallahi. Wallahi ka je mutum. Mu je da kai mana. A'a ni ina nan. So- Ina nan za mu yi hira da su. Ka ji ƙato. A'a ka je ka Ba dawo. matsala zan iya zuwa. A ka je man. Ai ka san Hausa sun ce an gwada akan sannan ƙwarai. Rage baki. Ya ka kiyaye. Ka ji ƙato. sannu kaji. Rage baki. Wallahi ban kula ba. Wallahi zancen zuci ne. Rage baki. Wallahi zancen zuci ne. Me faru? Dama na ganki ne. Ina son ki. Rage baki. Ina son ki. Are you sure? Ka ji ƙato. Ina son ki. In ba ki dawo ki bani gurbi a cikin zuciyanki. A cikin ce Ka ji ƙato. ke saurayi shi ne ce ina kula ki. Wallahi tun zuwa na Kano gaskiya ban soyayya da wani ba. Sai dai shike nan ba matsala kar ka damu. Ba matsala? Na Kin amince? amince. Na gode. Kamar fa ta amsa fa. Ta amince. Wallahi ta amince. Yage wanda wai. Na gode. Ko za mu shiga gida ne. Bari mu shiga ciki. Wallah. Ka ji ƙato. Rage baki. Rage baki. Shiga ciki. Ba komai. Ba komai. Zai ci uban yin